daga ciki akwai abokinmu wanda ya biya kuɗin jirgin da zai tashi na gaba, sai ya ce shi ya ma haƙura gaskiya kuɗinsa ma ya yafe, kawai ya juyo ya dawo baya. Sannan idan sun kama mutane akan ruwa za su dawo da su cikin gari, idan sun dawo da mutane cikin gari za su sanya mutane a cikin mota, wanda Allah ya tsare ba za su buge shi ba, wanda kuma Allah ya yanka masa kazar wahala wannan fa sun taɓa lafiyar jikinsa sannan su watso sa bakin iyaka. Su kuma ma'aikatan ƙasar Algeria su ɗauka daga nan su kai mutum garin Tamarasset, daga garin Tamarasset a watso mutum Niger. Kun ji fa, tun daga Tunisia fa mutum zai ta dawowa baya har Niger. To in kana da kuɗi ka koma, in baka da kuɗi kuma sai a dawo gida. A ƙarshe ina mai ƙara shawartar waɗanda suke dawowa gida daga ƙasar Tunisia, shin mai zai hana ku dinga yin joining na ƙungiyar IOM domin ta rage muku asarar kuɗin da kuka kashe, ba sai kuma kun ƙara asarar kuɗaɗen ku ba. Mai zai hana ka yi haƙuri ka jira har lokacin da ƙungiya za ta dawo da kai gida domin ta taimaka maka, amma sai ku hau mota tun daga Tunisia ku dawo gida Najeriya. Me zai hana ku dinga yin join na ƙungiyar IOM? Ko ba ku san tallafin da suke bayarwa da taimakon da suke yi bane? Masu yadawa akan cewa ƙungiyar IOM ba sa biyan mutum ko ba sa basa kuɗinsa ko kuma ƙarya ce ko kuma yaudara ce, to ba yaudara ba ce, wallahi janu ƙungiya ce kuma suna biyan kowa haƙinsa. Dukkanin wanda ya san cewa ba a biya sa ba akan kuma ya yi joining na wannan ƙungiya ta IOM, to ya yi mun magana ta private, insha Allahu za a san yadda za a yi su biya su haƙƙinsa. Dan Allah jama'a a kula a lura, idan hagu ta ki sai a koma dama. To jama'a, ni ne nakun nan dai sarkin Afirka, ni ne nake bude aiki dangane da yadda tafiye-tafiye yake da dai sauransu. Na gode jama'a, Allah ya bar zumunci ya bar kauna. Daga ni nakun nan sarkin Afirka nake cewa wassalam.